Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Wannan sabon bidiyo za mu kawo muku sirrika guda biyu masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka sani in dai kana da WhatsApp. Wanda ya kamata ka sani ko wane irin WhatsApp gare ka, to ya kamata ka san wannan hanyoyi, ka san wannan wani sirri ne. Wani sirri ne wanga mai matuƙar muhimmanci. Insha Allah ku bi a hankali cikin wannan bidiyo. In kana son ka sake mutum murya, idan ka son ka sake mutum murya a cikin WhatsApp ba sai ka buɗe wani application ka yi wannan aiki. Cikin WhatsApp inda za ka shiga ka sake mutum murya cikin sauƙi, mutum ya rasa gane ko wane ne. Insha Allah da kuma wani sirri wanda za ka sa mutum secure kin cikin mutum babu wanda sai buɗe shi in ba kai ba. Babu wanda sai buɗe shi in ba kai ba. To insha Allah shine zamu gwada hanyoyi guda biyu masu muhimmanci wanda ya kamata ka sani insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyo. Kar a manta subscribe, kar a manta da liking saboda da sharing ya kai uwa da amana arziki saboda kowa ya amfana. Insha Allah ku bi mu cikin bidiyo ku ga ya ake yi wannan abubuwa. Ya ake yi. Idan ka shigo WhatsApp haka, idan ka shigo haka, wane ne ka san ka canza murya? Wanda ka san ka canza murya to sai ka shiga kwantikin shi haka. In ka shiga kwantikin shi haka, wane ne ka san ka canza murya? Idan ka shiga kwantikin shi haka, nan to wurin ɗigo-ɗigo wannan guda uku, wannan ɗigo-ɗigo guda uku su za ka taɓa. In ka taɓa zai baka haka, sai ka shigo wannan gashi. Wannan gashi wurin voice kin gashi, sai ka shigo nan. In ka shigo nan duk muryar da ka son ka canza, duk muryar da ka so ka canza sai ka canza gashi. Kaga nan muryar robot, nan muryar baby, muryar yaro ɗan ƙarami, nan muryar babba, ga su dai murya kala-kala. Duk muryar ka zaɓa sai ka yi haka. Idan ka yi haka, kana fita hakan ga to kana mutum vocal zai ji muryar ta sauya mai, ji murya wata kala. Ya rasa gane ko wane ne na suke magana da shi. Ya rasa gane ko wane suke magana da shi insha Allah. Ta haka nan za ka yi mutum ka yi wasa da shi ko ka sha hankali ne ya rasa gane ko wane ne yake hira da shi. Insha Allah. Sirri na biyu kuma yadda za ka sama sirri na biyu kuma yadda za ka iya samun kwantikin mutum security babu wanda ya shiga ciki sai kai ɗai ka iya shiga ciki. Sai ka shiga wannan ɗigo-ɗigo guda uku za ka taɓa. Idan ka taɓa za ka yi ƙasa, duk wannan na ƙasa wurin an da aka rubuta lock sai ka shigo wannan ƙasa. Nan za ka iya rubuta ko pin ko lambobi ko na hannu. Nan za ka iya rubuta duk wanda ka so ka gani. In ka san na lambobi sai ka sa, da lambobin da ka so sai ka sa in kana buƙata. In ba ka buƙata kuma shi kenan sai ka sa duk wanda ka ga dama. Duk wanda ka ga dama sai ka sa.